Sannan wannan yana da matuƙar muhimmanci musamman ga mutanen da suke rena iyayensu, suke ganin kamar cewa iyayensu sun kasa yi musu wasu abubuwa da wa'yansu abokanansu ko kuma wa'yansu yara da yake gani a online ko a wani guri suna making suna samu daga wurin iyayensu ko kula da suke samu daga iyayensu. Kafin kai jojin din mahaifinka a wannan matakin ka fara kai matakin da yake. Idan ka kai matakin da yake a nan ne za ka gane bambancin cewa wani irin struggle ya bi, wani irin haɗari ya bi, wani irin wahala ya sha lokacin da yake tasowa. Sannan kuma in ka kai wannan matakin sai ga cewa to kai yanzu da kake wannan matakin zaka iya ba wa ɗanka wannan abin da baka samu ba a lokacin da mahaifinka bai baka ba. Saboda dan judge your parents, saboda iyaye ko da shi akwai iyaye da suke struggling, zaka taso zaka tarar mahaifinka musamman ma yanda zaka iyaye suna kokari wajen yi musu abubuwa ko da kaɗan ne zaka mahaifiya ya sacrifice abubuwa baka san abubuwan da ya sacrifice saboda kai ka gini ka kai wannan matakin da haka ke tunanin cewa iyayenka ba su maka wani abu kuma musamman mahaifinka bai maka wani abu ba. Saboda majority an fi samun wanda suke ne abin da ya maka aiki kai, abin da kai yi ma aiki ka gwada yawa aiki ko sana'ar da kake a yanzu ka gane. Misali kana sana'ar, ba za mu ɗau misali kana sana'ar kafinta, kana samun kuɗi, kana samun manyan contract. Hakan baya nufin cewa wancan idan ya fara sana'ar kafinta ka koya masa ya fara sana'ar kafinta inda yake tasowa shi zai zama mai nasara, zai samu irin nasarar da ka samu a harkar kafinta. Da bambanci. Haka kuma sana'ar wani da yake misali kaga wancan yana yin real estate management, yana harkar real estate, yana making good money, yana giving a lot of money. A ce wai kuma kai ma in ka shiga harkar real estate zaka samu wannan kuɗin, zaka zama successful kamar shi, ba zai zama ɗaya ba. What work for you will not work for others. Ka gane? What work for others will not work for you. So abun ba iri ɗaya bane ba kwata-kwata. Ba zai zama dole sai wani abun da yayi wani aiki ba ko kuma kai zai ma aiki ba zai yi ba, ko abin da kai yi maka aiki zai yi wani aiki. Sannan bayanin mu na gaba shine addu'a babu aiki baka aiwatar da aiki, addu'a babu aiki ba za ta yi maka aiki ba. Wajen da bayani yake addu'a babu aiki ba za ta yi maka aiki ba. Sometimes zaka je zaka yi ta addu'a, zaka yi ta ibada akan cewa Allah ya baka dama ka yi kaza ka yi kaza, har in baka tashi ka yi ba, har in baka tashi ka kai kana kokarin ka kai wannan matakin ba ba lalle ka ga wannan addu'a ta ka ta yi aiki. Saboda an san cewa baka yi aikin da zaka cimma wannan addu'a ba. In aka baka ba za ka yi amfani da wannan abin ta to the right way ba za ka yi amfani da shi ta hanyar da ta dace ba. To ya kamata ka tashi tsaye ka yi addu'a, ka yi aiki sannan sai ka ga result. Wani lokacin za ka yi ta addu'a kana aikin kuma kana addu'ar amma kuma baka ganin result. Akwai abin da za ka yi ta yin addu'a akai maybe bai dace da kai bane ba shi yasa Allah bai baka ba, ko kuma maybe ya san in ya baka yanzu ba zai zama maka abin da zaka daraja shi ba. So shine aka daga maka